Ina muku maraba, izuwa sashe na dogon labari a babin soyayyata da wata bamisiriya a Cairo, kashi na 10. Ba zan manta ba, ina gaya muku cewa tankace me an taru a wajen ana ta tika rawa. Haka na tsaya a wurin kamar wani gunki ina kallon abun mamaki. Zuciyata kamar za ta fashe. A ce duk wannan uban wahalan da na sha da kuma irin san da nake mata, ashe har ta mance da ni ta shiga sabuwar rayuwa, har gashi ma ana bikinta. Nan take na ji idanuna sun cika fal da kwalla. Hawaye ya fara kwaranya. Na fara fadin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai na fadi. Tsohonne. Na farfado bayan kimanin sa'o'i 2. Nan take na sake jin wani hucin takaici ya dake zarafina. Tsabar hawayen da na zubar, har idanuna dishi-dishi nake gani da su. Kamar adadinsu ya gaza an buƙaci ƙari. Kawai sai na ji wani ayarin hawayen ya kuzo da gayya. Kamar ƙaramin yaro, haka na ji na tuntsire da kuka. Irin na wanda aka tauye kuma babu yadda ya iya. A wannan lokaci, na ji tamkar babu wata daɗaɗawa da za ta fashi zuciyata daga komar baƙin cikin da nake ciki. Kwab ɗaya sai na ji wani abu da ya gimsa tafiyar wannan yanayi da zuciyata take ciki. Menene banda wani hamshakin ƙamshi mai keta ruhi da ya yi wa hancina bazata. Kamar an sanya wani ruwan ajabi an wanke min idanu. Haka na ga ganina ya wurtsako ba tare da wata amaja ba. Arba ta farko da suka yi, da waye suka yi ba da wannan haramtacciyar zinariya ba, wacce ga ta daidai isar hannuna, amma mallakarta ya ce abadan, abadan, ko da fasa. Kai cu. Kwalliya tarwal a fuskarta, amma jikinta baya sanye da kayan amarci na ganta sanye da su. Nan take na fara kokarin yunkurin tasowa zaune, amma cikin gaggawa sai ta yi alamun taro ni ma'ana kada na tashi. Saboda haka nan take na yi biyayya ga sakayayyen umarninta. Ina kwancan ban ce ufan ba, haka zalika ita. Kawai sai kallon kallo muke. Kai ka ce idanunmu ne suke ganawar da kunnuwa ba za su iya ji ba. Haka zalika kintace ba zai iya fayyacewa ba. Gabana ya yi wawan faduwa. Bisa lura da ni na ga hawaye suna zubowa daga idanunta. Nan take na tashi zaune. Domin zuciyata ta tabbatar min da cewa aurenta ake yi ko kuma ake shirin yi. Kamar an zabare ta, sai ta yi sauri ta ɗago hannayenta farare masu hasken sheƙe duhun ƙiyayya. Ta share hawayenta masu sheƙin lu'ulu'un kohinur. Sannan ta raka hakan da wani murmushin ƴanta asirtacciyar zuciya. Tamkar ba wata matsala cikin ƙarfin hali, ta kalle ni da sahihiyar manufar kulawa. Ta tambaye ni ko ya nake ji. Sai na yi buris da ita, na tare ta da tambaya akan me ya same ta. Haka zalika ita ma ta yi buris da ni, ta tare ni da tambayar ko ya nake jin jikina. Sai na ce mata bana jin komi. Nan take ta sake albarkatar ruhina da murmushinta. Sannan ta ce alhamdulillah. Kamar sabon jaririn da bai iya furta ko harafi guda. Haka na zamto na rasa ta cewa kawai sai kallanta nake ba tare da kosawa ko gajiyawa ba. In dan ta nine ma a ɗore a haka. Ana cikin hakan ne sai ga wasu dattijai biyu, namiji da mace, sun shigo ɗakin da muke. Shi namijin sai ya dafa kafadarta, yana mai tambayar ta koya jikin nawa. Cikin nauyin kalamai ta ce masa da sauki. Ita kuma dattijuwar ta nemi waje ta zauna, sannan ta ƙura min idanu da kallon da na fassara shi a matsayin kallon matuƙar mamaki. Ni ko sai na gaishe ta, ta amsa min shi ma dattijan na gaishe shi. Samra ta dube ni ta ce min waɗannan su ne iyayenta. Ai ko sai na sake gaishe su. Muka zauna shiru ba wanda yake cewa kowa komi. Jim kaɗan sai baban ya ɗago kai, ya kalli cikin idanuna yadda larabawa suke yayin da za su yi magana mai muhimmanci da kai. Sai ya tambaye ni ya ce, ƙarshen fita na 10 kenan na dogon labarin soyayyata da wata bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da cigaban wannan labari. Mun gode.